Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'ummar musulmai na duniya baki daya. Sunana Umar Mustapha wanda aka fi sani da Umar Sha'iri. Ina yi wa daukacin musulman duniya baki daya barka da sallah Idil Mubarak, da fatan Allah ya karbi ibadun mu, Allah ya sa mu cikin bayan sa, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shan ruwa. To mu dai yau mutanen garin Kila gaba ɗayan mu, ko na ce tun jiya Allah ya yarda da mun ga wata, kuma gashi yau mun yi sallar idi na ƙaramar sallah, don haka muna yi wa al'ummar duniya gaba ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana albarkar annabi Muhammadu bisalam, daga bakin almajirin Haruna Imamu Kila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulman duniya, musamman Tijjanawa Muhammadawa 'yan failar Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna muku barka da sallah. Allah ya ni'imta mu da ganin wannan wata azumi lafiya. Kamar yadda kuke gani nan, al'ummar jihar Jigawa Gwaran Local Government Kila muke kaddamar da sallah kenan. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana alfarmar Sayyida Fatima alaihi salatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa 'yan uwa barka da sallah, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya bar mu da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam da'iman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa masoya annabi da al'ummar musulmai gaba ɗaya na duniya barka da sallah, da fatan Allah ubangiji ya maimaita mana maratin karatun adidat. Allah ya maimaita mana wannan ibada da muka yi. Allah ya sa karɓaɓɓiya ce alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan babbar rana da muka gudanar da azumin watan Ramadan, kuma muka waye cikin garin sallah karama cikin koshin lafiya. Muna yi wa al'ummar musulmai na duniya baki daya barka da sallah, da fatan Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana ibadun da muka gabatar a wannan azumi. Allah sa karɓaɓɓu ne, sannan kuma Allah sa muna daga cikin ƴantattun bayan da aka ƴanta a wannan wata mai alfarma. Allah maimaita mana alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi wa 'yan uwa masoya annabi barka da ƙaunar annabi, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ubangiji ya maimaita mana dan kadarin ma'aiki. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ba su lafiya albarkar wannan ibada da muka yi. Allah kai musu, kuma Allah ta shika faɗin su mu da muke da lafiya. Allah ƙara mana lafiya dan lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yi kuwa fatan alkhairi. Alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sallah 'yan uwa masoya Muhammadawa, da mu dai tawagar sha'irai da kuma malamai da kuma limamai gaba ɗaya. 'Yan uwa masoya manzo Allah, muna godiya da Allah ya kawo mu wannan guri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa jama'a barka da sallah. Allah maimaita mana.